Ruwa biyu, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi Ariana ta yi, sannan ta sake murmushi tare da shafa jakarta. Maganin yana nan, don haka ko da suka koma gurin cin abinci suka nufa. Ita Ariana tana son zubawa na dare wayar. To idanuwan mutane ya yi yawa a kai. Ganin ana shirya abincin ango, hankalin mutane ya rabu biyu, kawai ta wurga a cikin wani ruwan lemu. Sannan ta kai hannu za ta ɗauka, aka miƙa mata wanda ke duk iri ɗaya ne. Aka ɗauki nasu amarya da ango aka kai musu. Kwai da aka kawo abincin baya shan kayan zaƙi, haka turo min yayi tare da miƙa min, girgiza mishi kai ne. Ya amsa ya fara bani tun ina kau da kaina. Har na sha sabida zaƙin shi ba daɗi. Sannan na ci abincin kaɗan. Kana bayan an gama ne aka shiga kiɗa da sauransu, ina zaune shi ma kuma yana kallo na. Yadda nake matsa rigar jikina zuwa cinyata, idanuwa na sun yi wani irin ja. Gabaki ɗaya na rasa yadda zan yi da rayuwata. Kallon mutanen gurin nake. Ji nake kamar wani abu zai kama wuta a jikina. A hankali kwalla ya fara fita daga idanuwa na. A sannan na cire takalmin kafa na, ganin yadda nake murza yatsun kafa na a ƙasa. Ya sa shi leƙowa tare da sa hannun shi a wuyana. Kallon cikin idanuwan shi ne, shi ma ya kalli yadda fararen idanuwa na suka koma ja. Kallon lemun da ya rage yayi ya ɗauka, ya zauna cikin 'yan iska, kuma ya san yadda suke attack ɗin 'yan mata. Ɗaukar kofin yayi tare da saka harshen shi, sannan ya shafa kallis ɗin shi. Hannun shi na cikin nawa, ruwan na bushewa. Na kuma lasa, take ya bambance zaƙi da kuma ɗacin da yake cikin ruwan. Ɗaukar kofin yayi kira Gali ya mika mishi, ce ka tabbatar gobe ka kawo min gwajin wannan ruwan. Ka ce masa zan shiga da matata tana jin barci. Ba tare da ya damu da su ba ya kuma ɗauka ta, sannan ya ce wa Gali, ka ba su takalminta, ni zan shige da ita. To babu damuwa, amma dan Allah kar ka mata komai, har yanzu ba ta fahimci rayuwa ba, ka bar ta dan Allah. Murmushi sannan ya ce mishi ni ba jahili bane. Daga haka ya ɗauke da muka bar tebul ɗin dangin mahaifiyata. Wani irin farin ciki suke, saboda Allah ya kawo ƙarshen wahala a cikin wannan lamari na. Yadda nake miƙa tare da sake makalle shi, sanya fara zargin ba wani abu suka sanya min na sha ba. To idan wani abu ne ai shi za su sawa ba ni ba. A hankali ya kai ni ɗakin shi ya kwantar da ni. Kallo na ya tsaya yi tare da ganin yadda nake matsa cinya da rigar jikina. Murmushi sannan ya ce, she looks sexy and romantic. A hankali ya juya ya fita ɗakin da aka zuba min kayana. Ya je zai buɗe, ya ji ɗakin a buɗe. Cike da mamaki yake kallon yadda aka ɗebi kayan garar har da man gyaɗa. Bai bi ta kai ba, gishiri ya nema sannan ya ɗauko kofi. Ina shiga ya ga wayar shi da yake kusa da gadon yana haske. Ummi ya gani a rubuce, ɗauka yi san bana ciki da shirme, ka dawo da sidira sai gobe za ka ɗauke ta. Wannan rashin kunyar har ina. Ummi sun zuba mata magani ne a cikin dirgidinta, za ki iya zuwa ma. Yadda ta rikice ya sa shi kashe wayar, kamar dama tana kofar gidan, yadda tana buga kofar gidan. Tashi ya buɗe tare da kawo ta har ɗakin shi, ganin yadda na fice a hayyaci na sa ta mika mishi lemon tsami tare da kofin da yake gurin, suka shiga bani taimakon gaggawa. Da ƙyar na sha tare da komawa na kwanta, ina kuma narkewa. Babu wani hanyar ce da ba sai wani abu ya ratsa tsakaninku ba. Juya baya ta yi tare da duba laptop ɗin shi, bai ce mata komai ba. Miƙewa ta yi tare da isa bakin kofar. Ka nazarci maganar da zan gaya maka, Sidar tana buƙatar bunƙasa rayuwarta kamar yadda ka yi alƙawarin a can gurin ɗazu, ka kuma fahimci shekarunta nawa. Ina ga ko da iya haka na san za ka fahimci abin da nake cewa. Yarinya ce karama, domin sa'ar Muhammad ce, idan ka bi ta a hankali nan da shekara 2 zuwa 3 za ka fi kowa morarta. Kallon kofar ɗakin yayi bayan fitarta, sannan ya fita a hankali ya rufe kofar gidan ya dawo ɗakin. Wanka ya shiga, ya jima yana nazarin abin da ya gaya mishi. Idan ya fahimci abin da take nufi, kar ya kusanci Sidira. Nutsuwa yayi cikin nutsuwa. Shi ma kuma baya fatar haka, burin shan raba ta da yanayin da take ciki. Sai da ya jima sannan ya fito, jikin shi na kamshin turaren wanka, ya ɗauro tawul tare da nufar inda nake. A hankali yake zare min rigar jikina, yana kallon yadda gazuwa da kurajen sanyin suka bata min jiki. Tsigar jikin shi ne miƙe, musamman da ya ga kafana da suka daddare. Kasa min komai yayi, ya tsaya yana kallo na cikin damuwa, ya rasa yadda zai yi da ni. Tashi ya kuma jika min ruwan gishiri ya dura min, ina sha. Na fara amai, kafin wani lokaci na rike cikin tare da cewa, Saratu kai ni ban ɗaki, zan yi fitsari. Ɗauka ta yayi tare da nufar ban ɗaki, dama ya cika min ruwan wanka. Rungume ne yayi, sannan ya zara fanta na aiko na sake mishi fitsarin a jikin shi. Ina sauke ajiyar zuciya saboda wani abu da naji. Ba zan iya kiran shi daɗi ba, amma tabbas na ji daɗin kuwa. Ina gama yana saka ni cikin ruwan wankan, kwanciya nayi saboda barcin da yake cikin idanuwa na.
Sake gyara kwanciyar ne zan shige cikin ruwan yi maza ya zare towel din shi ya shiga ruwa. Duk sai nake ji kamar mafarki nake yi ya oho. Duk da yayi mu'amala da 'yan mata zai kawo su yi romansin da su kwana da shi bai taba ganin yarinyar da yanayin ta yi tafi da romansin irin Sidra ba. Gashi babu komai a jikinta amma yadda take wani irin yauki tare da sun ya taba rayuwar shi na dare ɗayan nan. Ta yi nasarar breaking record din shi. Gyara mata kwanciya ya a kirjin shi tare da rungumo ta jikin shi. Kai ba dan yana jin bukatar ta ba, shi mutum ne wanda yake da ra'ayin soyayya kuma yake burin shirya rayuwar shi kamar na turawa. Cikin murmushi ya shafa ƙirjin ya ji 'yan botirin ko da kai ba su yi ba, murmushi ya yi sannan ya ce dube ta nan da wani lokaci idan da zan ce ƙirjinta a shafa na aro ta sai ta yi kuka. Haka yi ta dariyar shi sai da suka kwashe awa biyu ita tana barcin gajiya da zazzabin ciwon jikinta, shi kuma yana shirman shi yana fitowa da ita ya ɗauko rigar shi amla sai saka mata sannan ya kwantar da ita ya lullube ta kafin ya kashe wutar ɗakin. Shi ma kayan shi saka farare ta sannan ya gyara kwanciyar shi bayan ya ɗauko laptop ɗin shi ya fara aikin. Bai tsaya ba sai karfe 2 na dare sannan ya ijiye. Yana gamawa ya ɗauki wayar shi ya haska ta, me zai gani wasu irin baƙaƙen ƙwari ya gani sun cika saman fullon da take time to time tana so sakanta idan ta dan fama ciwon ta. Wani ɓata rai tashi yayi zaune yana cewa ba dai yarinyar nan tsutsa ke fita a jikinta ba, don bai taba ganin kwarkwata ba, ai barcin da bai samu damar yi ba kenan, domin kuwa kusan sai da ya kashe ƙwarin sannan ya buɗe kanta wanda har yanzu lokacin wari yake. Tashi ya koma Restiya ya kwanta kafin uban iya sata ya sace shi. Kiran sallar farko ya tada ni ganin yadda nake kwance a gadon yasa na gyara kwanciyata sannan na kuma limshe idanuwa na saboda jin dumin da yake ƙara shiga jikina sakamakon makalewa jikin shi da nayi. Zazzabin daren ya taso mata yana jin yadda take ta nishi tare da ƙananan magana ya fara barci kenan. Karfe 3:15 ya farka shine ya ɗauki karamin towel da ruwan ɗumi ya goge mata jiki bayan ya fingilar da shit ɗin jikinta. Yana gama ya cire rigar jikin shi ya kwanta a gadon tare da jan bargon ya lullube su, ita kuma ya yi mata masauki a lafiyayyen kirjinsa ya gyara mata kwanciyarta. A hankali barci ya yi gaba da su sai karfe 5 saura na bude idanuwa na har lokacin da zazzabin a jikina sake mannawa na yi duk da kirjina yana bugawa saboda tsoron shi kar ya min faɗa. Haka na kuma komawa barcin shi kan bai ma san na farka ba. Karfe 7:40 na bude idanuwa na akan shi. A hankali nake satar kallon shi tare da kokarin zare jikina amma ya ki bari na yi hakan. Sake matse ni yayi na zare ido waje. A hankali na shiga zamewa ina faɗin hala dai wannan mutumin bai san ni ce a jikin shi ba. A hankali na kuma sauka ganin babu kaya a jikina yasa na koma na kwanta tare da kallon shi. Idanuwa na cika da kwalla, na fara kyafta idanuwa ina ɓata rai. Karshe hango kayan da na saka jiya nayi na taso a hankali tare da bargon na ji ya rike. Leka fuskar shi nayi naga yana bacci. A hankali na sake mishi bargon na sauko da sauri na kwashi pants din na saka sannan na juya naga har zuwa lokacin yana barci. Na dauki rigar na saka sannan na koma kusa da inda yake kwance na dauki dan kwali na zo zan dauka kawai na ja wani abu take ya faɗo sai da ya kusan fashewa. Da sauri na kai hannuna zan ɗauka wani abu ya cike ni. Wayyo Allah na faɗa a sanyayi dan bana son ya farka. Kallon shi nayi yana motsawa. Da sauri na juya zan fita naga ya koma barcin shi. A jiyar zuciya na sauke sannan na fita da kyar na bude kofar na gyara lullubi na sannan na kai hannu zan bude kofar waje na ji muryar shi yana kirana. Ware idanuwa na nayi tare da sake wani irin kuka don na san tabbas sai yayi gunduwa da ni kenan kwana na ya kare. Dafa kafaɗa na yi na sake wani irin kuka jikina yana rawa. Kallo na yi tare da miƙa min abin kunne na da na manta a ɗakin shi. Saka min yayi a hankali tare da kallon yadda nake shashsheka. Buɗe min kofar yayi ya juya a hankali na fita. Sidra murɗawa ciki na yi yana juya cikin tashin hankali ina kallon shi. Miƙa min hannu yayi na koma cikin gidan ya zaunar da ni sannan ya wuce ciki. Ban san lokacin da na sauka ba ya fito sanye da doguwar riga. Ya riko hannu na ya miƙar da ni muka fito daga cikin gidan. Saboda yadda kowa ya zuba min ido da kyar nake daga kafa na idanuwansa yayi kaifi a kaina. Dan haka na sunkuyar da kaina ƙasa tare da mannewa jikin shi. A hankali ya min jagora har ɗakin da muka sauka. Rike hannu na yi tare da murza zoben da yake hannu na ya kalle ni kaɗan. Ni ma ɗago kaina na yi sannan na sauke a hankali tare da rauro da idanuwa na. Ina tsaye da hannuwa na ina kallon zoben. Abubuwan da suka faru jiya yana ci gaba da dawo min kaina kamar zan yi kuka. Ta yaya haka ya faru ban sani ba. Sake shafa zoben na yi tare da limshe idanuwa na ware a kansu. Zoben ya yi min kyau ina jin son zoben. Sake murza na yi tare da jin wani irin yanayi. A hankali na ɗago kaina sakamakon maganar da ake min na sauke su akan wani yaro wanda ba zai wuce sa'a na ba yana faɗin ƙasa
Ummi ga anti Sidira. Fitowa duk suka yi tare da zagaye ni suka ce min sanni a jikin naki. Duk sai na ji kunya ta kama ni sannan na shiga kama tare da raba idanuwa a kansu. Zo mu je Dota, in ji maman wannan yaron. Jana ta yi, su kuma suka bi ni da ido, lallai sai sun ga wani abu. Har cikin ɗakin da ta kai ni sannan ta sa min ruwan wanka. Na shiga zan yi, ta shigo da kanta ta shiga duba jikina tana girgiza kanta. Da kanta ta yi min wanka sosai sannan ta fito tare da shimfiɗa min abin sallah. Ina fitowa ɗaure da zani mai kauri sannan ta nuna min inda zan yi sallah. Ina idarwa na miƙe ta ɗauke min abin sallar sannan ta miƙa min mai na shafa. Ina idarwa ta miƙa min fan da wani yar shimi na saka sannan ta miƙa min doguwar bakar riga na saka sannan ta ce min zaki karya dan zai kai ki asibiti ki ga likita. Gyaɗa mata kai nayi sannan zaunawa ta fita. Can sai ga Saratu ta shigo da sauri dauke da abincin ta ijiye min tare da zuwa kusa da ni. Wai gaya min me ya miki da kika kwana a ɗakin shi? Zaro idanu nayi ina mamakin Saratu ke rabayan da abin kunya. Babu abin da yayi min fa, kawai dai na farka na ganni cikin jikin shi muna barci. Shigowar maman wannan yaron yasa na shiru dan naga yadda take min wani irin kallo. Saratu ko zaki je ki jira ta bari ta ci abinci? Da sauri ta mike tana faɗin to ummi. Tana fita. Ke kuma haka ake rayuwa? Waye ya gaya miki ana watsa sirrin miji a duniya? Ko da wasa kar na kuma jin wani yayi miki tambaya kin bashi amsa. Gida mata kai ne sannan na fara cin abincin. Fita ta yi tare da bari na ci, na ɗauki kosai na saka a baki na. Zan kuma saka wani ya daga labula. Ban san lokacin da na kware ba na shiga kokowa da kosan. Gashi ya dauke min numfashi na. Da sassarfa ya iso yana zuwa yayi maza ya cusa yatsar shi a cikin wuyana. Sai da ya fitar da kosan tare da shafa bayana. Cire kwanon yayi tare da bude farfesun kayan cikin. Ya juye mana a filet cokali ɗaya ya saka a hankali dan haka ya shiga bani da hannun shi. Dan bai dauki cokalin ba, kawai da kaina ne ya rike namar turo min yayi na girgiza mishi kai. Tsuke fuska ya koma yaya Amil din shi. Da sauri na shiga amsa kofi ya dauko na kunan gyada ya saka min a baki na kurba kadan sannan na kawai da kaina. Murmushi yayi min bayan ya tilasta min sha. Ganin ina yunkurin amai ya sanya shi janye kofin ya saka abincin a gaban shi ya kurba sau ɗaya sannan ya ijiye. Ruwan ti ya sha da biredi yana gama sha ya mike zai fita. A fuske ya kalle ni sannan ya kuma kallon agogon ɗakin. Fita yi can matar ɗakin ta shigo ta ga ina tattara kayan da muka bata. Har zuwa lokacin na kasa rufe bakina saboda yadda ya bani abincin. Mika min hijab ta yi sabuwar sai kamshin daɗi yake sannan ta ce min ki je ki amshi takalmin ki za ku tafi asibitin. To sannan ki nutsu. Gyaɗa mata kai nayi na fita. Kafin na sami yan uwana cikin farin cikin ganin za mu fita da shi yasa su sake min nasiha. Takalmi na ansa sannan na fita na same shi a falon yana jira na. Tsayawa ne a bakin kofar a sanye ya mike sannan ya zo ya fita na bayan shi. Gani na cikin natsuwa ina bashin yasa su kallon mu kamar yadda bai kalli kowa ba. Abin da yake gashin yake haka ma ni ma saboda na ga bai damu yayi magana ba. Har za mu fita tsohuwar kakansu ta fito. Kai bai juya ba kuma bai tsaya ba sai ma neman hannuna da ya muka fita daga gidan. Da yawan mutane da suka kai balanta na kayan gudunmawar biki sun bata ne har da ni. Jikinta bai kuma sanyi ba sai da wasu mata suka kawo mata kayan kicin suka ijiye mata. Ɗaya ta ce sunana Halima kawar mahaifiyar Sidira. Sai muka ji ashe yar mu ta girma. To gashi a kai mata dan Allah. Gashi mutanen da suka zauna da mamanta sun turo da kuɗi a saya mata wani abu wanda za ta kama sana'a da shi. To mun gode insha Allah za a kai mata. Ai tana aure a Dutse ne. Za a kai mata. Yadda lantana take maganar sai da jikinta ya sanyi. Ganin uban kuɗin sai da ta ji kunyar abin da ta yi ta musu da suka shigo mata. Tunda muka isa asibitin muke zaune gashi dai duk gwaje-gwajen da aka min fita za mu yi za mu je a yi a can amma yaya Amil ya hana na fita ko ina. Duk abin da za a yi min daga cikin ɗakin ake kiran malaman jinyan su zo su ɗebi jini na ko wani abu na. Har karfe ɗaya ya mike tare da riko hannuna muka fita. Wani shagon sayar da abinci ya kai ne ya saya min abin da zan iya ci sannan ya dawo da ni. Ƙarshe likitan fita ya ba mu guri. Natsuwa ya kusa da ni tare da janyo ni jikin shi. A hankali yake bani abincin wata shinkafar kalar ja da ita sai wata katuwar rabin kaza. Kallon shi ne ya ɓata rai. Take koma wanda na sani babu gardama na amshi abincin na janye har ina fidda kwallar koshi. Sannan ya ɗauko ruwa zai bani na amsa tare da komawa can gefe na sha. Sannan na sadda kaina ƙasa ina jin ƙamshin turaren shi a jikina. Ina kallon cin ruwan da ke hannuna shafa leɓen yayi tare da kallona da wutsiyar ido. Saki sun koyar da kaina nayi ina mai rike gorar ruwa har likitan ya kuma shigowa. Anan ya ci gaba da mishi bayanin irin mungun sanyin da ya kama ni ba dan ya kawo ni da wuri ba. Godiya yayi mishi sannan ya riko hannuna muka fito ya je ya siyo min magani muka nufo gida. Inda muka samu suna ta hidimar buɗar kai bai ji kunyar mutanen da suke gidan ba balle na falo. Haka ya rike hannuna har cikin ɗakin ummi da zai fito ne ya janyo ni jikin shi yana kallon fuska na. Ni ma shi nake kallo hura min iskar bakin shi
yayi tare da kai bakin shi saman nawa. Yadda na fidda idanuwa waje ya sa shi murmushi. Kawai ya mai da bakin shi goshi na, ajiyar zuciya na sauke sannan ya sake ni ya fice daga cikin ɗakin. Bayan ya bani ledar maganin, rike ledar na yi gam tare da sauke ajiyar zuciya. Kaina a ƙasa na kasa motsawa, ina kuma jin kamshin da daɗin turaren shi yana kewaye da ni. A hankali na bude idanuwa na tare da jan kafa na zuwa bakin gadon. Na zauna dabas a ƙasa tare da rike kaina. Gashi ledar maganin yana hannuna. Shigowar Ummi ɗakin ta iso da sauri tare da miƙar da ni. Baki da hankali ne? Karki zama a ƙasa, duk zaman da zaki yi ki nemi wani abu ga abincin ki. Shimfiɗa min abu ta yi, na zauna a kai sannan na kuma miƙewa na wanke hannu na zo na fara ci. A hankali ina gama ta ɓare min maganin tare da na wanke bakina. Ko da na gama wanke bakina ta sa ni na kuma wanka tare da shafa min na kan, sannan ta jiƙa min na wanka saboda ƙurajen fata na. Tana gama min ta fita, ko da na fito na same shi zaune a gaban abincin da na bari zai fara ci. Ne maza zan ɗauka, ya riƙe hannuna tare da miƙewa ya rufe kofar. Kallon yadda nake zara idanuwa yayi, duk na dirdirce. Hannun shi ya kai kan ƙuguna tare da damƙe ciwon ɗina zai cire. Na kalle shi, cizon lis ɗin shi yayi cikin jin daɗi ya rungume ni, sannan ya dawo da ni bakin gadon. Zare ciwon ɗin yayi, na yi masa, na rufe fuska na a ƙirjin shi tare da sake mashi kuka. Magani na ya shafa min tas duk da kukan da nake, sannan idanuwan shi sauka akan pants ɗin da Umma ta cire min. Kallon yadda gaban pants ɗin yake neat ne. Murmushi yayi sannan ya janyo tare da dago ne. Na ki sai da ya miƙe tsaye sannan ya koma ya durƙusa a gaba na, ya ɗauki pants ɗin zai sanya mu. Ya sumbaci ciki na zuwa marana. Ban san lokacin da na cusa hannuna a cikin gashin kanshi ba, na haɗiye wani mungun yawo. Sake sumbatar daidai saman mara na yi tare da goga hancin shi, yana shakar kamshin miskin da Ummi ta nuna min butar shi. Ina tsarki da ruwan shi. Ganin ba saka min zai yi bai sa ni komawa zaune. Na shiga neman kayan da zan rufe jikina. Saka min yayi tare da ɗauko man kai na ya shafa min, sannan ya nuna min kayan da zan saka ya fita abin shi. Ina gama sakawa na zauna. Shigowar 'yan matan jiya yasa na kallon su. Dariya suke min tare da kallo na, ban san me suka gani a jikina ba, amma suna ta dariya duk sai na ji na damu da kaina. Na ta akura gefe tare da sunkuyar da kaina. Sidira kike ko? To wallahi kika kuskura naga kin sake da Amur sai na sanya shi. Bari na nuna miki abin da zai miki. Wayarta ta turo tare da kunna wani abu, take hoton wata yarinya tana ihu. Namiji yana saka mata wani abu a jikinta. Wani irin zullo ciki na yi, ban san lokacin da na faɗo daga gadon tare da rufe fuska na ba. Na tuna abin da takiya suke da Lawali. Wani irin tsoron shi tare da rawar jiki ya dirar min. Dan Allah ku bar nuna min, ba na so. Baki so to duk abin da zai miki karki yarda ya zo kusa da ki, domin irin wannan abin zai miki daga ƙarshe sai mutuwa ki je can ki samu babu ki da babanki. Ba zan kuma barin shi ba, dan Allah ku bari, ba na son gani. Na faɗa haka ina zub da kwallon. Sake nuna min wani suka yi, wannan lalacewa ta yi yawa. Da kare fa matar tana ihu, karen yana cizon bayanta. Kuka na saka musu wiwi, babu shiri suka miƙe tare da kashe wayar suka koma gefe da Harira. Suka yi yar kuskus sannan suka bar ɗakin. Sun tafi aka turo mai kwalliyar ta min bayan na yi sallar la'asar. Ina idarwa ta shiga gyara min fuska na tare da man ɗaurin ɗan kwali. Ana gama min Ummi ta shigo tare da saka min takalmi na, muka fita da shi shaddar shi ruwan sararin samaniya ce. Ni kuma wani les ne, riga da skirt royal giron. Da yake kaina na cikin mayafin, ban san lokacin da ya iso ba, jikina ne ya shiga rawa, ya rike min hannu tare da matse shi sosai. Kuka nake a hankali har aka gama, na ki daina kuka. Sai da aka ɗauke ni daga nan aka wuce da ni sashin mu. So mai saurari, kada ku manta ku danna mu na subscribe sannan ku danna mu na ƙararrawar sanarwa. Mun gode.